Daman dai a koda yaushe ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Sai dai ɗaya daga cikin 'yar gwagwarmaya a cikin siyasa wato Hajiya Naja'atu Muhammad ta tura da tawagarta domin ba wa Farfesa Ali Isa Fantami haƙuri kan wasu kalamai da ta yi marasa daɗi a kansa amma cikin watannin baya wanda suka gabata. A daren jiya ne Asabar Hajiya Naja'atu Muhammad ta tura da tawagarta ƙarƙashin jagorancin Sarki Hafiz ƙasar Hausa tare da Gwani Yusuf Hamza da kuma shugaban majalisar Hafiz Alƙur'an ta ƙasa baki ɗaya. Suka ziyarci wasu daga cikin wakilan Farfesa Isa Ali Fantami da suka haɗa da Alhaji Abubakar Ahmad Walama da kuma Sarki Malam Gombe da Farfesa Muhammad Bello tsohon shugaban hukumar Galaxy Backbone da Alhaji Usaini tare da sauran dattawa. Wakilin tawagar girmamawa da tawali'u sun ce sun kawo ziyara ne domin isar da saƙon neman afuwa da sulhu ga Farfesa Isa Ali Fantami bisa wasu kalamai marasa daɗi da Hajiya Naja'atu Muhammad ta bayyana akan Farfesa Ali Isa Fantami a kan gidan TV. Sai dai wakilan Hajiya Naja'atu sun bayyana jawabai masu muhimmanci a daidai lokacin da suka je neman sulhu. Su ma dai ta bangaren wato wakilan Farfesa Ali Isa Fantami sun yi tsokaci bisa jajircewar Hajiya Naja'atu da kuma ta gane cewa fa ta yi kuskure a wasu kalamai wanda ta bayyana a kwanakin da suka gabata, sa'annan har ta zo neman afuwa. Wannan duk ba wani abu bane ba, dama a koda yaushe dan adam tara yake bai cika goma ba, kuma sannan haka ta siyasa dole an ga samun saɓani da kuma kalamai masu cin karo da juna da kuma faɗin wani abu a wani lokaci ga cewa daidai ne, bayan wani lokaci ya gane cewa wannan kalamai naka fa dukkanin su kuskure ne. Wannan dama ita ce ɗaya daga cikin rayuwa na ɗan adam, mukan yi kuskure bisa wasu kalaman mu, amma fa idan muka gane mun yi kuskure yana da kyau a ce mu dawo mu nemi afuwa bisa wannan kuskure wanda muka yi, domin hakan ne yake nuna cewa mu 'yan adam ne wanda muka san ya kamata, ba wai don kai kuskure ba saboda kana jin kan mutuncinka ya zube kake neman afuwa, kaga cewa in ka nemi afuwa mutuncinka ya zube, wannan ba abu ne wanda ya kamata ba. Kuma muna fatan Sheikh Ali Isa Farfesa Fantami ya yafe mata ya bar komai a matsayin cewa ya wuce, ya riga da zama labari.